barkanku da saduwa a wannan lokaci mai albarka wanda kuma mun yau tayi babban kawunmu za mu tattauna da ku ainihin akan mahangar addinin musulunci ainihin akan abin da ya shafi bikin Kirsimeti wanda ƴan uwan mu abokan zaman mu a Kristoci suke gabatarwa tare da Sheikh Mukhtar Hamza Khalifa Mukhtar Hamza Al-Ramma Daiba za mu tattauna wannan ainihin program da shi a daidai wannan lokaci akan wannan muƙala da na kawo muku a daidai wannan lokaci wanda Ashura TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Akan makalla barka da shigowa wannan tattauna mai albarka. Barka dai. Akan makalla kamar yadda na faɗa za mu so mu ji mahangar addinin musulunci akan bikin Kirsimeti. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إني عزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا لصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي جماعة ماسو كالو دو سوالو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نفرقو دي كافي انشي وانا أبو أكو يوتا كلمة دا نفه انشي ƴan jarida suna amfani da ita na makamunna wanda ya kamata a ce an dan gyara ta na wato a ce ana so mallan kai magana akan abu kaza a mahangar addinin musulunci na makamunna wannan yan wata kungiya ne suka kikiro saboda ra'ayinsa da fahimtarsa zai faɗa to wannan fahimtar ita ce addinin musulunci na makamunna dukkan yadda ka ji an samu sabani ko a zamanin sahabbai akan misali abin nan da ya faru wajen hada alqur'ani tsakanin sayyidina abubakar da sayyidina umar radiyallahu anhuma wanne ne yake kan mahangar musulunci wanne ne yake kan mahangar da ba ta musulunci ba a'a a cikin musulunci ne kuka fahimta akan abu kaza na ba ai sadama aka ce ai a tambayi malamai yauwa an fahimta wannan musulmi dan wata kungiya ne ka gane suke amfani da kafafen sadarwa da kafafen yada labarai sai su rika amfani da wannan sunan da nufin duk abin da suka faɗa shi ma musuluncin wannan abin ya danga subhanallah to wannan shine dan abin da nake so in tunatar ya kamata ko ina za a ce da amma jimalin me fahimtar sa addinin musulunci akan wannan harka na makamkumullah to mallan ya ce tambayar da kai ita ce taya murna ko na makamkumullah ɗan uwan mu waɗanda suke kristoci akan bikin Kirsimeti na makamkumullah anan malamai suna taya maganganu in ka lura dai malaman baya sun yi maganganu to amma dole abin ka dauke shi ta fuska fuska na makamkumullah akwai fuska ta malamai waɗanda su aikin su su fitar da hukunci ala dawil qur'ani was sunnah na makamkumullah su kalli abin da qur'ani da sunna suka faɗa akan wani abu da yazo sabo wannan abin yayi karo da addinin musulunci ko bai karo da shi na makamkumullah na farko kenan na biyu akwai waɗanda suke ɗaukar fatawa a sha'anin aqidarsu da tunaninsu duk abin da bai yi daidai da wannan tunanin nasu ba sai su mai da shi ga yanda yake na makamkumullah to akwai wani littafi na al-Imam Suyuti da yayi sunan Sheikh Hasan al-Maqasid fi amal al-Maulid da yayi shi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk abin da ake yi in ka tashi zaka mai hukunci kallan abin kake idan ka kalla sai ka ga me ake yi a cikin sa sai ka raba shi akan abubuwa kaidoji na addinin musulunci idan musulunci ya karbe su abubuwa ne masu kyau idan musulunci bai karbe su ba abubuwa ne marasa kyau yace to menene to yanzu abin da zamu kalla wannan abin da suke menene murna ce da haibar annabi Isa na'am alayhi salatu wassalam bikin murna da haibar annabi Isa na'am kuma sun dau abin da muhimmanci suna yanka suna yin kyauta suna ziyarar ƴan uwa da nan nesa da na kusa da yi wa juna fatan yanda muka ga bana Allah ya samu gaba da lafiya da dai sauransu to ita dai murna ga baki ɗaya da haihuwar kowaye ba haramun bane a musulunci na'am masu cewa murna da wani haramun ne a musulunci fahimtar su ce na'am aya suke ɗauka su juya ta su murda ta su ɗauko wani hadisi su murda shi sai yayi daidai amma ba haka ayar ta ce ba ba haka hadisin ya ce ba na'am saboda haka haihuwar annabi Isa alaihi salam
wani abu ne muhimmi ba a wajen kowa ba musamman mu musulmi. Mu ne fitancanta. Mu ne fitancanta mai murna da haihuwar Annabi Isa. Saboda duk abin da muke kira Maulidi shine a faɗi tarihin haihuwar mutum, a faɗi sanda aka haife shi, a faɗi darajojinsa da asalinsa da faɗin muhimmancinsa da cewa in an yi koyi da shi ga inda za a je, Annabi Isa duk Allah ya yi mana wannan a cikin Alƙur'ani ba waje ɗaya ba. Cewa ya yi mana tarihin tun kakarsa. إذ قالت امرأة إمران ربي إني نظرت لك ما في بطني محررة الله يجي كتنا لو كتنا ما تك إمران تكي جاء الله نايما باكنشي أبنان دي كي تكينا نا إنا هيبيشي نابن ميدشي إن تتشي وندزي رقا يهدما أبيت المقدس ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الله يجي فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها موسى لو كتنا تحيبوتا وننتكي سيتقام وتتحيبا إتا سيدة مريم كينا بابر سيدة مريم بابر سيدة مريم نعم ربي ni wada'tuha umsa wa laysa dhakaruka al-umsa shin ko nauji ba kamar mace yake amma wa inni samaituha maryam na sa mata sunna maryam wa inni a'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim ni din nan ina neman mata tsari da kai da ita da zuri'arta daga dukkanin abin da shedan jefafe daga rahmar Allah kai ya shafe su Allah ku sai ce fa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasan sai ko Allah ya karbi na muryam karfuwa kyakkyawa wa ambataha nabatan hasan kuma ya taso da ita ta yi rayuwa kyakkyawa Allah ya gaya mana wanda ya daure nan tawaka fa laha zakariya kullama dakhala alaiha zakariya wal mihrab wajada inda harizka Allah ya bamu labari kaga tun daga kakar Annabi Isa Allah ya zo kan mahaifiyar Annabi Isa to bayan nan sai ya ci gaba da fadin iskalatil malaikatu ya maryamu inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ke maryam ki albishir ki farin ciki Allah yana miki bishara da kalma kaga kira shi kalma ismuhu sunan ita kalmar almasihu isa ibn maryam sai kuma hauya bansa wajihan fid dunya wal akhirah mai daraja ne a duniya da lahira na'am wa min almuqarrabin yana daga makusantan mu na'am wa yukallimu an-nasa zai rika mutane magana fil mahdi a cikin zanin go wa kahlan kuma zai magana bayan ya zama gurbi ke wa min as-salihin dan nan naki yana da cikin bayin Allah na gargaru wani mutum kaga kenan koda ba mu bi ranar da kiristoci suka maida ta ranar kirsimeti ba indai wannan ne maulidi to mu kullum muna yin sa alqur'ani wane mutum da mun ba mu rabuwa da shi muna fadin tarihin haihuwarsa muna fadin yanda aka zo muna fadin yanda to murna ku da abinda Allah ya yaba babu malamin da zai ce ma ba yi da kyau wane mutum domin Allah ne ya fara Allah shi ya yaba wane mutum amma babbar inda masallar take muna yin murna ne da shi a matsayin wa muna yin murna ne da shi a matsayin rasulullahi abdullahi wa rasuluhu kuma wanda Allah ya yi masa baiwa domin Allah ya faɗi girman sa a ayoyi da yawa a cikin Qur'ani zaka ji na cewa wallati ahsanat farjaha fanfakna fiha min ruhina Allah ce waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin Allahu akbar wannan wanda muka ci ayi farjinta na'am wato Allah ya kiyaye farjinta yace muka yi busa Allahu a cikin ta daga da ruhin mu yace mun sa ta ita da dan aya ci aya ci ga talikai ga baki da ita da dan an fahimta ba na'am to kaga Allah tun da yace musu aya ita ko aya a ban lura ce wannan gaskiya ne ayar Allah a ban lura ce gaskiya ne aka to saboda haka Annabi Isa sannan a cikin suratu Maryam nan ma Allah ji ya kama wa zukurfin kitabi Maryam zin ta bazan min halaya makanna shaqiya fattakhazat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathallaha basharan sayya irin abun nan duk da ake faɗa ita Allah kai tsaye ya faɗa mun aika mata mala'ika Jibril yayi mata kama da namiji ya ga yanda suka yi ga yanda aka yi ga yanda ta faɗa har inda ta haifo shi da yanda naƙuda ta gumo ta da inda yace ta tafi ta je ta tsaya ga yanda ta haifo shi yana cikin zanin goyo ga abin da ya faɗa Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam الحكي الذي فيه يمتر الله دي يا فدا تو ان دي يبان da murna da abin da Allah ya yaba da murna da abin da Allah ya baiwa da shi a wannan musulunci bai karo da shi inna fahimta akramukumullah na'am yana da kyau musulmi su ma su tashi su murna akan haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasallam ai duk annabawan Allah abu dai ne na'am idan dai za ka yi murna da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai murna da samun wani wali saboda Allah ya zabe shi to annabin Allah kuwa ba abin da ya ci da shi da cancantar ai murna da shi to akan makalla da yawan abokan zaman mu kiristoci sukan gayyatar ainihin musulmi izuwa coci-coci domin
taya bikin Kirsimeti, to ya halatta musulmi ya tashi ya je coci ya taya ɗan uwansa kirsa murnar haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasalam. To shi komai na gaya ma in za a yi shi a musulunci filla-filla yake musu don a gane inda aka dosa. Idan kiran ka yi saboda mudarati, saboda mu'amala ta zama, to wannan ba ku da matsala za ka je ka sada zumunci daidai gwargwado, domin Allah ya faɗi waɗanda ba a mu'amala da su cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ga waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su zo sun fitar da ku daga gidajenku ba. Allah ya ce an tabarruhum, akan ku yi musu duk abin kyautai. وتقسطوا إليه كي مسعدلت إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. الله يهلكني أكم وطن دسك يا كيكو أتكين الدينكم وأخرجوكم من دياركم كم سك زو سك فتدكوا دك تكين جد الدينكم وطن ننسو كم سوني الله يهنا من يمسو معاملة أما معاملة إذا يندم متين يزو يساميكا a addini don ku fahimci juna, ka girmama sha'aninsa. Wannan ai duk koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi zai je Hudaybiya, ai har da wasu Yahudawa ya gayyata, ya ce ku zo mu tafi. Yahudawa ya gayyata wanda ba su musulunta ba, ku zo mu tafi don a gane tafiyar tamu ba ta yaki ba ce, ba ta tashin hankali ba ce. Suka tafi, sannan shi shiga coci kafirci ne. Shiga coci kafirci ne. Yanzu shikenan da zarar musulmi na ji suna cewa wanda ya je coci ya zama kafiri, da ka miƙa ƙafa ka cikin coci ka kafirta, in dai ko da ka miƙa ƙafa ka bautu coci ka kafirta, to shi ma ku kirsa yana taka masallaci ya musulunta. Wane mutum, wane mutum, ba haka bane, ba haka abin yake, ba haka yake. To Allah ya saka da akari. Akramakalla, ko akwai abin da kuka ga kyauto ko ƙarƙare da shi akan wannan mas'alar Kirsimeti da yake da alaƙa da musulmi akan wannan? Wato maganar da zan yi ita ce, na farko dai ya kamata mun kallon annaba wannan abu ɗaya ne, kuma ba Annabi Isa ba, kowane annabi aka ware aka ce ba a yarda da shi ba mutum ya kafirta. Da ka ware annabi guda ɗaya tak, so haka in dai zaka yi murna da Annabi Muhammadu ko zaka yi murna da kowane annabi? Na makamakumullah, a'a, i'tiqadin ka shine abun lura a matsayin me kake murnar da shi? Na makamakumullah. Annabi Yaqub a cikin suratul baqara Allah yake cewa wa awsa biha ibrahim banihi wa yaqub ya bani ya inna allaha astafa lakum din, can dai sai ya ce qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa yaqub wal asbati wama utiya musa wa isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum, ba ma bambanta ɗaya daga cikin su. Kuma in magana Annabi Isa yake yazo, kuma duk a manzanni haka take. Umurnin da Allah ya ba a cikin suratul Ali Imran, ce qul amanna billahi wama unzila alaina wama unzila ala ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbati wama utiya musa wa isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu, Allah ya sake cewa ba mu bambanta tsakanin ɗaya. Annabi ya faɗa wa duniya mu ba mu bambanta cewa tsakanin ɗaya. Sannan a cikin suratul Nisa'i Allah subhanahu wataala ce waye walladina amanu billahi wa rusulihi, kaga wanda suka yi imani da Allah da duk manzannin Allah, walam yufarriqu bayna ahadin minhum, basu bambance tsakanin wannan da wannan ba, wannan kan ulaika safanu tihi mu uzurahum, da sannu za mu ba su sakamakon su. Sai ya koma sai yake cewa a kafin ayar nan, ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, kaga wanda suke kafircewa Allah da manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, suna so su bambance tsakanin Allah da manzanninsa. Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, su ce a mu dai mun yarda da annabi wani da annabi wani, ba mu yarda da su wani zaje nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, wa yuriduna an yattakhizu bayna zalika sabila, suke so su samu wata hanya a tsakanin wannan abu. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, wanda duk ya bambanta wannan magana ta Alkur'ani ce, wanda duk ya ce daban ne wani annabi daban wani annabi daban, to kafiri ne cikakke. To kaga wannan tunda mu mun yarda da haka, kuma Qur'ani ya sanar da mu, kuma annabi ya ce duk ɗan uwansa ne, in dai za mu yi murna da alherin da Allah ya bamu na samun annabi, to ku duk annabawa alheri ne, duk annabawa farin ciki ne, babu wani annabin da ba ma fara murna da haihuwarsa. Magana ƙwara ɗaya ita ce, ka a ce kana koyi da kirsa, koyi da kirsa
ai ga hadisin nan na azumin tasuwa da ashura bukhari ya rawaito shi ina jin a cikin bukhari ma shine hadisi na 2004 a cikin muslim shine hadisi na 1111 a ciki annabi sallallahu alaihi wasallama da yazo hadisan guda biyu ne wanda yace annabi sai yaje khaybara sai iske yahudawan khaybara suna abin nan azumin tasuwa suna girmamawa suna ƴaƴan su dinki suna ado yace kai ne sai ce wannan ranar a irin tace Allah ya taimake mu ya tsiyartar da annabi Musa daga sharrin Fir'auna wannan rana ba ma mantawa da ita muke sai annabi ya ce wa nahnu ahqqu minkum min Isa bi Musa afwan wa nahnu ahqqu minkum bi Isa a wata ruwa wa nahnu awla minkum bi Isa ai mu muka fi ku cancanta mu yi ya rasulullahi kaga ne ba wahayi bane ya sauka a cikin hadisin Bukhari da Muslim a'a koyi yayi da su wajen girmama annabin Allah bisa aqida mai kyau sannan koyi da kafirai a cikin abubuwa masu kyau Allah ya mana umurni walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd kaga kafirai sashin suna san junansu Allah ya ce illa taf'alu in ba ku yi haka ba ta kun fitar da filas da fasadun kamin a shi abu mai kyau ana iya koyi da kafirai abu mara kyau ne ba a iya koyi da kafirai saboda haka ina kira ga idan sun kirawo ka wajen mu'amala ka da su kai musu mu'amala mai kyau kai musu kyakkyawan mu'amala kamar yanda wannan wato nasara da jarana da suka zo madina hadisi ne kowa ya sani ga sunan a cikin a masallaci annabi ya fito ranar lahadi ya ga ba sai ce kai ba baya kuke cocin ku ba shi me yasa ba ku yi ba aika ce ku yi abun kristoci wannan ma a cikin masallacin madina masallaci nabi mafi daraja kuma suka ba su umarni ba su ta musu sallallahu alaihi wasallam to ashe kenan idan sun gayyace ka kaje a matsayin ka girmama su dama su ai ka san an halatta mana auren matan su ko kristoci kenan eh Allah ne ya halatta mana a Qur'ani ai go wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum sannan Allah ya halatta mana cin yankan su da cin abincin su wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum ai shi Allah bai ce banda na kaza ba kai itikadin ka ne abun kallo idan itikadin ka na kaddar annabi Isa Allah ko baka kirsimeti baka kafarta ne ko baka tai asucin abincin kirsimeti baka kafarta wato ko akan kalla idan na fahimta addinin musulunci addini ne wayayye habba malam da ya bawo kowane irin mutum dama dan ka ganka cikin kunci kai kai kanka kai kai kanka addini ne wayayye bai fasaha annabi yayi mu'amala da yau da wayayye da nasara a wajen su so wasu da dama ta wannan dalilin yasa suka fi musulunci amma yanzu muka kaurace musu muka ce ba za mu je ba muna taya karsu muna tare da mu dinnan su da za su yi mana adalci ma mun fi su san annabi Isa gaskiya ne a karin kuma yanzu mu ne muke haifar da mu sa mai Isa wannan gaskiya ne mu haifi ya mu sa mata Maryam yani kuma duk mun cika garin mu da san su wannan gaskiya kowa nan duk wani musulmi na garin wanda ya taso a cikin musulunci shi da yawansa akwai Maryam a cikin dangin sa gaskiya in dai ka taso musulmi akwai Isa wannan an koya mana mu ci su ne ko an koya mana mu so su an koya mana mu so su kuma duk wani wali da ka sani fa bai kai annabi ba amma muna molidin waliyan Allah dan alheri ne Allah ya turo mana sai a ce na annabi Isa ne ba za mu yi ba a'a in an ce su kristoci ne suke yi a daidai nan abinda Allah yake so suke girmama ko abinda Allah yake ki suke girmama to ai bai dace a ce mabiyin hanyar Allah mabiyin hanyar sufaye za a girmama wani bawan Allah ta hanyar Allah ba ta hanyar shi dan ba a ce banda kai wani mutum gaskiya ne akan saboda haka ina kira ga dukkanin mutane musamman dai mu ahlul lahi ina ba kan kuma Allah mu kasance mu wartsake Allah baba an bauta da gaskiya sai shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne manzon sa ne duk annabawa gaskiya ne yanda zamu wanda ma suke cafa kar ayi maulidin karkaje kai wannan abu suna so su samu tsari ne ta yanda za su hana kai maulidin annabi domin daga can ake sauke irin waɗannan maganganu to muna fata Allah ya kiyaye mu amin ya Allah ya kiyaye mu amin ya Allah masu kallon mu da sauraron mu ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Khalifa Sheikh Muktar Hamza Daiba wanda ya tattauna da mu akan ainihin munasaba da wannan rana ta 25 ga watan Disamba 2020 wanda kristoci suke yin ainihin bikin Kirismeti da haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasalam muna godiya ga malam Allah ya saka da alkhairi Allah ya mai da malam gida lafiya wannan tattaunawa majalisar shura ta dariƙar Tijaniya karkashin wannan kwamitin fasahar sadarwa shugabanta Dr. Ali Tamasi da ni da na jagoranci shirin na gabatar Hafizu Aminu Daiba da wanda ya sarrafa mun na'ura Mahmud gali Daiba nake muku fatan alkhairi mu haɗu a cikin shiri na gaba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh